Ya kamata in ce. Salamu alaikum. Salamu alaikum mai gida. Wa alaikum salam. Ya yau ya iyali. Iyali dai ga sunan cikin gida na. Don Allah na tuho na game da harkar siyasa. Dan ka san waccan ta da muka yi ta wancan mutanen babu alƙibla. A'udhu. Nan muna zaune da mutum ɗaya ka ji an ce mai ga 1000 2000 ya tahi ya bi su. Asha. Ya bamu. To shi na ji an ce kuna nan ana tahiya da wato dan amana ga giwa. Ƙwarai. Alhaji Sani Yakubu. Ƙwarai. Me bidan argungu auki. Ƙwarai dan takarar kuma na ji an ce wallahi dan amana na. Na ƙwarai ai. In ya samu. Wallahi tare da kai da an ka wahala wallahi sai ka sa an samu. Ƙwarai. To dai hina na tuho ai mai wanka. Saurara ka jiya. Ina jin ka. Mu tahiyar mu a gane. Ba tahiyar maƙaryata ta ba. Sannan tahiyar in za ka yin ta za mu yi ta tsakani da Allah. Ka gane? Shi asanadi ai na to. Mu zancen naira 2000 su ce mu ko miliyan guda ba ta samu ita da cikin inda muke. Ka san inda an kai to. Ka san wa mai gidan mu Alhaji Sani Stamina. In kana buɗe dan amana na a taho a yanka ga jarida. Wallahi haka na ji. In dai kana iya rike amana dan mu ba mu san mutu ta yara da kai ɗan 10,000 su dauke ma hankali ka. Insha Allah ina iyawa. To babu dan haka yanzu na to ami wanka akwai sabulu. Kai tsara sabulun wa. Dan ami wanka. Zan kai ka gurin mai gida. In ce ga ka. Na san kai ba kana da mutane. Ina da mutane da kasan abin ga. To babu komi ta yakka gidan Allah da zan buɗo ka. Kana ji? Masha Allah. Allah da zan buɗo ka. Wagga duk ta ƙare. Don Allah yana jira. An kakka samu matsala. Mutane na ma zan gaya musu yanzu ta ce su shirya. Ba ka da matsala. Na dawo wata. Ɗaki na ma zan sa ta kira mutanen ta ka gaya musu mata. Yawwa. Da Allah da ina jin babu komi. Ka a jama ban ji ka ba. Dan Allah ka gaya mu mai gida. An Allah da zan kai ka. Bai da shan kai. Shi illan mutane sai ku tuwo ku kama biyar tahiya ta banza da wuri wanda da an ɗauki 3,000 an baka shin baka tunanin 3,000 da an ka baka suna iya canza ma rayuwa ko ba su yi ka zaɓe na kwarai duk ya yi ma katinka shi an mutuncinka. Sarki gani na so sarkin kwamitin argungu si zamani a YouTube channel in kana san shaɗi je ka kalla.